أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم al'ummar su na faɗin duniya musamman kamar Togo, Nigeria, Liberia, Libya, Saudi Arabia, Tanzania, Burkina Faso, Mali, South Africa da sauran ƙasashe ina kowannen mu fatan alkhairi insha Allah. A yau na zo muku da wani cikakken jawabi insha Allah dangane da abin da ya shafi tasrifin kuɗi da izinin Allah. Muna nan dai kudu maso gabas tsakanin kamar da Nigeria, Sale ta sabuwar unguwa gida na 306 insha Allah. Wannan shine full adireshin mu. Number wayar mu 081033048786 insha Allah. A Niger kake, a Kamaru, a Ghana, a Togo, a Liberia, a Burkina Faso, a South Africa, a Abidjan kake ko kuma a Kwatano ko a ina kake a faɗin duniya insha Allah zaka iya zuwa inda muke, sannan kuma zaka iya tura mana da kuɗin turarenka ko ta nita ko ta akawun insha Allah. Da izinin Allah mu sai turare mu gabatar maka da aiki, sannan mu tura maka ta hanyar rafanai zuwa ɗakin baccinka ko kuma insha Allah ta cikin akawun ɗinka ko kuma mu ɗora akan delivery insha Allah a kai maka har adireshinka da izinin Allah. Muna gabatar da aikin mu a koda yaushe a cikin minti 10, minti 5, minti 20 insha Allah da izinin Allah. Insha Allah. Sannan muna gabatar muku da wato group WhatsApp ɗinmu da muke gabatar da ayyuka a ciki ɓangaren abin da ya shafi mallaka, karya sihiri, haƙi, baɗali, sabulu, baɗali, maganin kasuwa da dai sauran abubuwa kamar da kuke gani a cikin wannan makaranta ta mai tara albarka. Ina kowane mu fatan alkhairi. Idan farkon zuwan ka ne, abu na farko da zaka fara ka danna mana alamar subscribe, sannan ka yi share ɗin wannan sirri namu insha Allah domin al'ummar musulmi su gani su amfana kamar yadda kai ma ka gani ka amfana. Ina kowanne mu fatan alkhairi. Ga masu buƙatar a sasa group WhatsApp ɗinmu insha Allah za su yi mana magana a WhatsApp. Ko kana buƙatar aikin mu insha Allah za ka yi mana magana a WhatsApp. Sai ka samu tabbaci akan tasrifi tukuna za ka gabatar da shi da izinin Allah. Ina kowanne mu fatan alkhairi. Bisalam.